adam amtuk ilayka, ciyar ni zan ciyar da kai, bayar ni zan baka, ba su ni zan baka, kula da su ni zan kula da kai, taimaka musu ni in taimake ka, taro su jikinka in rungumo ka jikina, kare su in kara alfarmarka, mutunta su kai ma in mutunta ka. Duk wanda yayi wa bawan Allah wani abu Allah yayi wa. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana fa yudaifu lahu adafan kathira. Duk wanda ya ba Allah rance, sabai suka ce ya Rasulullahi Allah za a ba rance? Yace in ka ba bawan Allah ka ba Allah dan sai ya biya ka. Dan sai ya biya ka. Adamu akramu kenan wannan a din ta farko. Mafi girman mai bayarwa manzon Allah. Duk kyautan mai kyauta kana bin shi sai ka garan da marwaci ne. Yau ya baka, gobe ya baka, jibi ya baka, akwai ran da zaka ce kai ka ji an jima ka dawo. Wata ran ma za a ce shi ne ka ce kai bacci nake bana nan. Amma annabi yana baka kana dawowa, yana baka. Wata ran sayyidina Umar wani ya zo, annabi yana ta kyauta har ta kare bai samu ba, ya zo gaban annabi ya zo na ce ya Rasulullah ban samu ba. Annabi ya ce je karanci bashi ni zan biya. Sayyidina Umar ya tashi ya rike shi ya ce ku ne masu daura annabi nauyi, an ki a baka wannan gurin. Sai ran annabi ya baci, hajjijiyar annabi ta fito akan goshinsa. Sayyidina Bilal da ya fahimta ka sai ya kalli manzon Allah ya ce in fik ya Rasulullahi, ciyar ya arzikin ubangiji, ba su ya wanda taskar Allah take hannunsa, ba su ya wanda mafatihul kunuz dinna tafinsa, ba su ya ne tafin baiwa, ba su ya wanda yake tofi a rijiyar da babu ruwa ya fito, ba su ya ne ba da rai ga wanda da ya mutu, ba su ya wanda yake shiga gona bata fito bata kokkugo, ba su ya wanda yake kallon sama ta zubo da ruwa, ba su ya wanda ke cewa Allah ya dauke ruwa kuma ya dauke, ba su ya wanda ko da babu in kana nan akwai, ba su ya dalilin mai ci, dalilin abincin, dalilin masu cin abincin. Aka ga annabi fuskar shi musa a sha'an bin nuri tana wani irin haske. Da haka ba abin da annabi yake so irin kyauta ya ga yana bayarwa. Adamu daɗin da mu ko la ilaha illallah dakmul kharadis rasulillah ne manyan gabai cikakke dan birnin annabi, kana ganin shi sai ka so shi dole kyakkyawa ta kowace siffa. In kaga annabi a tsaye sai ka ji yana da kyau, ka gan shi a zaune kaga ya fi kyau, yana murmushi ka ce wayyo Allah baba rasulillah. Ina ma ka tsaya a haka kafin fa ya miƙe kenan, yana miƙewa sai ka ce da ma ka zauna. In ya zauna ka ce ya rasulullahi wai ya kake da yace haka nake. Automatic Allah ya annabi ta kowace sifa, kawai Allah canza manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallama. Da mimun din nan ko ba sai an faɗa ba, wannan mimun ba sai an faɗa ba, Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallama, mai wani irin suna wanda Allah ya yabe shi da wannan suna. Shi sunan da shi ya zo Muhammadu ay man istahaqqa bi kulli madahi, wanda ya cancanci kowane kalar yabo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda annabi ya ce duk gidan da aka sawo Muhammadu, duk gidan da akwai da Muhammadu, to kullum akwai mala'ika 70,000 da suke gadin gidan, in ji manzon Allah. Inna lillahi mala'ikatun sayyahin iyadatihim fi dari kullu darin fiha Muhammadu aw Ahmadu. Duk gidan da akwai Muhammadu ko Ahmadu a gidan, in ji annabi, Allah yana turo mala'ika 70,000 suna kare shi kowane dare. Maza sa wa ɗanka suna Muhammadu. In ka sa ka ƙara, annabi ya ce la yadurrukum fi baitukum Muhammadu aw Muhammadani aw salasatu. Ba zai cutar da ku a gidanku akwai Muhammadu ɗaya, Muhammadu biyu, Muhammadu uku, in ji manzon Allah da kansa. Ka sa da yawa malam. Kana Allah cewa in fik ya bin Adam am fik ilayka.